bai wa juna. Ba zata ka kama zuciya Dan Allah ni da kai sirri mu bai wa juna. Ka ji dan Allah. duba so a cikin zuciya na sanya babu ke a cikin duniya. Zai jiya ni da ke mu zamanto daya. Na shirya kanki na zama gwarzon maza. Ban karya wanda ni ya shigo min na fara to zai jinya. Cika ta burina ni da ke kawai ma ɗaya jimla. Dan Allah Zuciya kai ɗai zana baiwa bayan ka ba zana ba wani ɗaye riko ba. Share zancen mai madawa da farin siyasa ba zana yi ma kishiya ba. Ƙauna ta gaskiya ce zan gwada ma ba na son abin da zai zo har yin raba mu. Dan Allah ka ji dan Allah. to ki ga sani na ki ne. Haɗina da ke yayi rabu ne. Wanda zai zo miki gaibu ne. Ni kuma kin ga sirrikan zuciya bayyane. Lokacin shi baya jira. Zance na ki nazari mai alfani ne. Koyar Allah dan Allah. Gaskiya ɗaya ce duniya da faɗi, zantukan da kai min na ji daɗi. Rayuwa ta kai ke sakan nishaɗi, ba ni in ba karke ni kar da faɗi. Ba ka karya da rawa ta kai da kauɗi, bugu da ƙari kuma gashi ka rage manzan Allah. Umma kana sallah idan Allah. Rike ni dan Allah. Dan Allah cikin burina. Dan Allah. Mun gode da kasancewa da tashar Alfijir TV ɗaya tamkar da dubu. Daga ni naku Nasir 'yan Bako Muhammad Baji wato 'yan